Jama'a kun ga wannan mutum shine gwamnan jihar Kebbi kuma yanzu haka ya sa an kama wannan mutum an tsare shi a ofishin 'yan sanda saboda me? Saboda ya fito ya nuna halin da wannan asibiti yake ciki da ke jihar Kebbi. Yanzu dan Allah ku duba ku gani. Wannan mutumin katifa ma babu da zai kwanta. Amma idan muka dubi irin kaya da wannan gwamna yake sakawa, kai ka san cewa ba zai kasa da naira 500 ba. Yanzu naira 500 gadajen asibiti guda nawa zai samar. Amma maimakon ya ga gyaran nan kuma ya je abin da ya kamata a'a sai sa aka kama shi tare da barazanar wannan ciyaman din na karamar hukumar da kuma wannan dan sandan wanda ina neman hoton shi kuma zan zo in kawo muku shi ku gani. Yanzu jama'a dan sun ga abin da ya kamata a gyara a ce irin wannan asibiti a jihar Kebbi kuma mutum ya fito ya magana amma a yi ta masa barazana a ce har sai da ya gudu ya bar gida ya je daɗe sannan aka lallame shi aka ce babu abin da zai faru ya koma gida yana koma suka zo suka damke shi. Kuma abin takeici wai da wannan gwamnan wai malami ne amma yanzu da yake ya samu karagar mulki yadda ka san wani asiri ake musu da sun zama gwamna shikenan ya zama azzalimi da shi da ciyaman ɗinsa da wannan ɗan sandan. Saboda haka a sako shi nan take kuma wannan ya sa yanzu za mu mai da hankalin mu kan jihar Kebbi fara kwakule da bincike. Ofisa na zo kawo ƙarar Bello ne. Yauwa dama mun samu reports akan Bello. Allah ko ga. Sosai kuwa da farko dai ya sunanka? Bello. A'a ba wanda ka kawo ƙara ba sunanka nake nufi. Sunana Bello. Wato Bello ne ya kawo ƙarar Bello. Ga. A'a ko dai kai ne Bellon da kake kwarewa shugabanni zani a kasuwa kana nunawa talakawa dabarun da azzalumai suke amfani wajen yaudarar su shekara da shekaru. Uga laifi ne? Babban laifi ma ko Bello yanzu talaka ya ƙara wayo ya fara juyawa shugabanni baya kuma ka san wannan shine laifi mafi girma a ƙasar. To Bellon da Bello ya dorawa ɗaukar nauyin ta'addanci ba. Wannan Bellon shugaban mu. To Bellon da yace Bello na bashi kuɗi ya kashe manoma da talakawa ya kura su da ƙauyukan su kuma fa. Wannan Bellon ya fi ƙarfin. To Bellon da ke karɓan kuɗin garkuwa da mutane live a TikTok kuma fa yayin da ake ci gaba da ƙone ƙauyukan mutane. Shi wannan Bellon ai laifinsa bai kai na kuma ba ni ne Bellon da ya saci kuɗaɗen talakawa ba wanda ya kamata a ci amfani da su wajen samar da ilimi asibitoci da ruwan sha. Sannan ni Bello ban taɓa ɓoye palliatives da kuma cinye kuɗin bail out ba. Bello idan kaya kama ya banka. Jira yanzu laifin Bellon da yake wayar da kan talakawa ya fi na Bello da Bellon da ake zargi da kakkashe mutane da wawashe kuɗaɗen al'umma. Kai a Najeriya kace ban san hauka. Kai ka ji kuma fa. Kai duk ka ruɗa da ni yanzu dai ƙarar me ka kawo? Na kawo ƙarar Bellon da ya sace kuɗaɗen al'umma ne ya gudu da su. Wani Bellon? Bellon na Kogi. Me yasa kake so ka yi aiki anan? Saboda in tara kuɗi in yi aure. Kira me kake son yi? Aure. Wani abu ne wanda aka kirkira kake gani yafi komai a duniya. Babu kamar aure. Ka iya ɗaukan hoto? Na iya. Hotunan me? Hotunan ɗaurin aure. Yanzu zaka tunanin me kake? Aure. Menene babban burin ka na rayuwa? Aure mata biyu a rana ɗaya. To in banda aure kuma wani buri kake da shi? In ƙara aure. Menene amfani mafi mahimmanci na kuɗi? Dan na baka wannan ansa zaka yi mamaki. To menene? In haɗa kuɗin aure. Kana da aure? Ina da shi. Menene babban matsalar ka yanzu na rayuwa? Zaman aure. Wannan tambayar ta karshe tana da ɗan wahala. Ka natsu sosai kafin ka bani ansa. Shekarun ka nawa? 18. Garba, a gyara masa office. Yes. You start today.